Bismillahirrahmanirrahim. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Don Allah malam a yi jan hankali game da guruf da ake yi a Facebook ko social media game da ramli ilimin taurari. Suna fakewa da ba da shawara dangane ga burjin da mutum ya fada, menene hukuncin yin haka. To gaskiya na farko dai kazabal munajjimuna walau sadaku. Masu ilimin taurari ko da sun ce za ka yi kuɗi, ƙarya suke yi. In sun ce ba za ka yi kuɗi ba, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka ba albarka, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka da albarka, ƙarya suke yi, domin ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa mun tashi du'aul istikhara muke cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi faqadurhu li wa yassirhu li summa barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrul li fi dini wa ma'ashi wa ajil amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadur li al-khayra haythu kana summa ardini bihi. Wannan addu'a ta nuna maka ba wanda ya san gobe sai Allah. Wa ma ta'lamu nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ta'ala indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Inna Allah indahu ilmus sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Saboda kan mutum ya yadda da wannan. Wata ran sayyidina Ali zai fita yaki, sai wani masanin taurari ya ce yau yawmu nahis ne. Yawmu nahis wato ranar da ba nasara. Sayyidina Ali ya ce kuma duk da haka zamu, tunda ba kai ne Allah ba. Bayan an je an yi nasara an dawo, sai sayyidina Ali ya kira shi ya ce to kai ka ce ba za a yi nasara ba yau, kuma an yi. Akwai wani ɗan gurguzu da aka yi a daular Rasha lokacin da Rasha take yaƙin duniya na farko. Sun haɗa sojoji za su afka ma wata ƙasa, sai mai ilimin taurari ya zo ya ce yana so ya ga kwamandan yaƙin. Shi fa wanda zai jagoranci yaƙin ba musulmi ba, bai ma yadda akwai Allah ba. Sai mai ilimin taurari ya zo ya ce masa ba sa'a, sai sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya kashi ya ce ya ka harbe shi, ya ce mu ya hango mana rashin sa'a amma shi bai hango kansa ba. Da ya san za a harbe shi zai zo, suka ce ya ce mu tafi yaƙi, manta da shi. To ka fara hango kanka cewa yau in ka je za a harbe ka. Da ƙin zuwa ya aka kira shi ya ƙi zuwa, to sai a ce lalle ya yi wa kan, to kawa wani ka ce shi ba sa'a yau, kai kuma ka yi rashin sa'an harbe ka. Da ka shirme ne. Malam mutum ne ya mutu kuma ana bin sa bashi, amma ba a san waɗanda ke bin sa ba, kuma 'yan uwansa sun san ana bin sa, kuma ba a san masu bin sa ba, kuma ba su zo sun faɗa ba. To malam ya za a yi yanzu? To wani irin bashi ne ana bin mutum amma ba a san mai bin sa ba? Ban gane yadda sura abin za ta kasance ba, tunda dole bashi ko dai shi ya faɗa ana bin sa ko ku kusan akwai ana bin sa. Dan ba a cewa ana bin mutum bashi sai da hujja. To ya aka san ana bin sa? Ta wace hanya? In shi ya rubuta ya ce akwai wani mutum yana bi na bashi kaza, amma sai ya faɗi siffofinsa da ba a san waye ba, to anan sai a ware kuɗin, ba za a raba su a cikin gado ba, a ta ajiya ana cigiyar wannan mutumin. In ba a same shi ba sai a yi sadaka da su, ladan ya kai ma shi mai kuɗin. Idan kuwa wani ne ya zo ya ce yana bin sa bashi, to ko kun ce wani bai zo ba, to ta ƙaƙa kuka san ana bin sa bashi amma ba ku san mai bin sa ba? Ba mu gane wannan bayanin ba, sai kun sake rubutuwa.
kamar ta wace hanya kuke ganin za a zo a ce ana bin mutum bashi amma ba san mai binsa ba? To waye faɗa ana bin nasa? Ya kai aka san ana binsa tunda ba san mai binsa ba? Ta yaya haka zai faru? Wa zai iya ba mu misali? Tunda dole ana bin ka bashi sai an ga ka faɗa ko kuma shi mai bin bashin ya zo ya faɗa. Malam ina da wani ɗan uwa a ɗaki ɗaya muke kwana, sannan na tashi sallar dare, idan na tashi yin sallar dare nan sai ya ta yi min Allah ya isa. Shin malam na daina sallar daren ko na ci gaba da yi? Kuma ba ni da wani gurin in ba ɗakin ba. Abin da za ku yi, tun da ɗakin ku ne ku biyu, sai ka ce to ni ina son in sallar dare, kai kana son kai bacci. A wannan za mu raba ko kwanin ga fashin kwana ɗaiɗai. Yau kai ka sha baccinka, gobe kuma ni in sha sallata. Ko? Tun da ɗakin ku ne ku biyu, abin da aka ce naku ne ku biyu, ba ka da iko ka kore shi, ba shi da iko ya kore ka. Ko kuma a yi da wajewa cewa kai ka dinga karatun ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ba, ya zama tunda ba wai caye gurin ne ya matse ba, ko murya da kake ɗaga ce kake ɗaga karatu da ƙarfi, to sai ka rage sautin ka dinga yi a sirrance yadda kunnanka ne kaɗai zai dinga ji, shi ba zai jiyo ba, ko kuma a raba daren, wata ranka a farkon dare wata ranka a ƙarshe. Tunda kai ba za a ce ka daina sallah ba, shi ko ba za a ce daina baccinsa ba, tunda shi bacci yake so kai sallah kake son kai, ko akwai maslaha, shi akwai maslaha ya baccinsa, kai akwai maslaha kai sallaka. Ai kun ga annabi alaihi salatu wassalam haka suke yi da nana Aisha ko, idan ya miƙi ya tashi sai ta miƙe kafarta, saboda ɗakin ƙarami ne ba zai isa a yi sallah kuma a yi bacci ba, amma sai ta kwanta a gabansa